Ido? Waila. Yaya dai? Ni kan naga ta kaina. Ni da na kawo mijin aure na gidan nan yaga Umma yace Umma yake so. Wace umman? Umma dai da kika sani mahaifiyata. Yau na shiga tara ba uku ba. To ko dai Umma ta ziyarci. Ko shakka babu, sirrin yana cikin sinadarin NMN daga kamfanin BF Suma mai da tsohuwa yarinya kuma mai da tsoho yaro. Sinadarin gyaran jiki da lafiya gami da rayuwar ɗan adam kacokan ba tare da wata illa ba, wato side effect. Sinadarin NMN na kamfanin BF Suma yana kauda tsufa, ya matsar fata gami da ya mutsewar yanayin jiki kuma ya haɓaka garkuwar jiki. Dan neman ƙarin bayani tuntuɓi kamfanin BF Suma da ke lamba 7 Khadija House kan titin Zaria a birnin Kano, ko ta lambar waya 08023045799 08096822711 ko ku yi oda kai tsaye ta yanar gizo a www.bfsumakano.com. NMN, gwarzon sinadari mai da tsohuwa yarinya daga kamfanin BF Suma.